Break, mala. I rock my left leg. This is Yaro, man. Dribbler. Yeah. This is Yaro, man. Hey, the former Almajiri and the present Alaji. Hey, and the present Alaji. And the present Alaji. Yeah, meet the convertible. Say, dribbler. It's customized. Yeah. Walk now. Okay, Baba, guy in the video, Nipa. And Jama'a. Jama'a. Zotana. The former Almajiri and the present Alaji. And the present without the golden boy. Okay. Kuna shigowa sai ka faka a nan haka. Sai faka a okay. Ka gane in ka fito sai kuma yaro kana fitowa ka ce zan yi hali bawa. Number 1 wurin zai fita a gida. Akwai kayan da yake da wannan. Sai mun bi ka kana tafiya nan na cikin shigi. Amma kai wannan da yana iya cewa ku biyo ni cikin mai kawai irin shi ya saura. A bi yaro ne ka gane shi ne main character wannan abu. Yanzu fita za ku ka gane. Idan kana lafiya za ka yi pinin text haka idan ka yi posting ka danna abu jin comment Jagoban eh celebrity masu mana celeb Baris da mun shigo ba kes no guys the former Almajiri and the present Alibaba hello nahi go ku Bad waiting. Okay. the former Almajiri and the present Alaji. The former Almajiri and the present Alaji. The former Almajiri and the present Alaji. Yaro in the building. Open the door for you. The former Almajiri and the present Alaji. Hey, and the present Alaji. Yaro. Kai kana ga jama'a. Welcome brother. Kai, Atiku ya ce a kawo Yaro. Dan Allah. Billahi lazi. Wani Atiku? Atiku FCDA. Oh boy. Zezo. Ta. The former Almajiri and the present Alaji. San Francisco, Yaro.
Ga jama'anka, ga Atiku kai heli Atiku. Yaro. Yaro. Eh! Yela wai ya gajiya? Normal ya gari? Muna Alibaba. Muna Alibaba Rexty. To shi kenan. We'll be there. Yaro. Ka gani? Dennis. They bought away in the Minara. Alibaba Restaurant. So right now so far yanzu haka mun shigo kenan Alibaba Restaurant in FCT Abuja, #1 wurin farko da ake shan shisha nan Abuja FCT, wato birnin tarayya. Alibaba Restaurant muna wuri. You got to. You know, no. Okay. I will call open for him again. We shall not do it. Mu za mu tarbe shi. Kamu ya buɗe aka ce ku biyo ni kawai sai dan yi open it for him. Na bani ku biyo ni kawai dan yawa yanzu faɗa. Yaro Alibaba Restaurant sannan yanzu na mu shige ciki dan haka ku biyo ni. And the present are large. I know they here. Yaro to the world. Hi, boy. The three big, boy. Yaro. Ay, I'm pura mana. Ay, don't try. Eh, don't try. Ali Bar. See, Yaro. The former Lokaci and the present are large. The Yaro Alibaba Restaurant. Yanzu Yaro za ka ce ga muna a Alibaba, ka gane? Ga muna a cikin Alibaba da mutane na ga Jago ga Yansi. Za mu taru a bayan Jago, they by inside, Yansi, they by inside. Sai ga ni na a Alibaba da mutane na Jago da Yansi. Za mu sai a kan Kamar yadda muka sani, Gani ga mutane na ‘yan amana ‘yan albarka, tafiya da su dole ba za a yadda su ba, kamar irin su Jago, Jago pa. Si Ali ga Ali. Ali Baba, si Ali Yaro. Yaro, Ali Baba. yanzu ka san me za ka yi wala yana ji za mu zauna za ka na kiran sunan kowa da kowa da kowa ka ce mun halala a wajen ko zai kama wajen farin ciki ne da kuma cikin zuciya ko da abuja za ka kowa za ka masu nan kana faɗi in ka zo ka ga shago ga kwata kwata sai ka ce wajen Alibaba FCT kira yau za mu zauna gaba ki yamma zo ka mani da Yaro. Allah, wala kai editing video na a yau. On the this side. Yo. Wala me snap up. Ali. Ako da mana da kai ma ka Alibaba. Yes. Gagano ko na ni
wannan ta fi faɗi. Yaro. Kalau kalian Bi Yaro ne.